Wani ƙauye ne aka yi inda a kullum safiya ta Allah ake raba nama da biredi ga mutanen garin. Babu wanda ya san inda mahauci da mai biredi suke samun kuɗin da suke wannan aikin alheri. Amma dai a kullum safiya ta Allah sai an raba musu wannan alheri gida-gida. To a cikin garin kuma akwai wani attajiri mai kawaici wanda ba kasafai za ka ma ga wani mutum a ƙofar gidansa ba. Mutane sun canfa shi da cewa ba shi da kyauta kuma kowa bai san amfaninsa ba. A kwana a tashi wata rana wannan attajiri ya kamu da rashin lafiya. Mutanen gari babu wanda ya kai masa ziyara domin ya duba shi. Daga ƙarshe sai attajirin ya mutu. Iyalansa suka je su kaɗai suka binne shi. Babu wanda ya taimaka musu saboda wai lokacin da attajirin yake raye bai amfani su da komai ba. Washe gari bayan rasuwan attajirin mutane suka zauna a gidajensu suna jiran saƙon mahauci da mai biredi. Amma ba a ji ɗuriyar kowa ba. Suka yi ƙorafi sai suka sanar da su cewa ai wannan attajiri ne yake sayan biredi da nama ana raba musu, amma kuma ya ce kada a faɗa saboda yana yi ne don Allah, baya son kowa ya zo don ya gode masa. A nan ne mutanen ƙauye suka shiga damuwa matuƙa saboda sun yi hukuncin da bai dace ba akan wannan attajiri bisa rashin sani.